Alam mo sarang boy. Araw ka doon nila mo. Yan dai ke mun tike zane ce an ce ya ce dai zai zo. Thank you.
راسي يا شو مولانا النواد سنقلا يا شو مولانا النواد ya dai na
dama wannan musharfuddin sai da zai saki kuma idan ma na dama ko ba lura ba wannan malam yayi ilalin wannan nasa.